Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau da cikin sabon bidiyo za mu nuna muku wani application na banga waya, wato kamar haka. Yawa to kowa dai ya kamata dai ya shiga cikin Play Store ɗinsa, sai ke sace D Keep Live Wallpaper Photo Editing. Yawa an kai bayan kai student ɗin ina rage na student ne suke zanna off. Bayan ka haka nan za ka zo inda aka rubuta start, nan za ka danna saman nan kana gani ko. Bayan ka danna kanan za ta tallata wa gajin wani bari wuri talla. Yawa bayan wuri talla yawa gashi nan za ka aza hotonka. Yanzu kawai da za mu ku bayani, za ka zo nan wurin place din nan za ka danna. Bayan ka zo nan wurin place din nan gashi nan akwai hotuna wanda ka da downloading, akwai kuma wanda ka ɗeba cikin Google, akwai kuma wanda ka ɗeba cikin Facebook. To ka gani ka danna wurin downloading ka gani ko kuma ka danna wurin da ka ɗeba cikin Facebook ka gani. Yanzu bari mu aza wannan hoton gashi na wannan image. Bayan ka danna sai ka danna OK. Bayan ka danna nan za ka auna daidai baki inda ka san hoton ka ɗauka. Bayan mun rage ko kuma ƙara, to bayan mun hakan duka za mu danna iya muna sai mu dawo ƙasa sai mu danna da flash ɗin nan. Bayan ka danna flash za ka zo nan to abin da aka ne ga nan bayan abin nan ka gani ko yadda za ka canza background gashi nan kana gani ko kana gani to mu dai bari mun ka zaɓa. Yawa bari ma bar wannan ya mana za mu danna nan na abin da ake buƙata nan kawai nan hoto na za ka ƙara ma kyawu kana gani nan da wurin canza kana gani ko yanzu iya muna kawai za mu bar wanda yi muna masaya. Yawa mun gama da wannan wurin za mu dawo zaɓi na hudu abin da aka bukata wannan alaman fitar da ke ta gege, ma'ana ita nan za ka sauya ko cika laka su suka za kawai. Yawa kana gani shi kuma iya maka kawai za ka zo zaɓi na biyar, shi ne abin da aka bukatar zaɓi na biyar. za ka alama wannan alamar kisan girma ko wanka rage girma ka gani. ya ma alama na shidda nan za ka kara mai sauri na wurin ƙara sauri na kana gani na wurin ƙara sauri na yin sauri na ya maka haka kawai sai ka bi. To sai alama ta bakwai, ita alama ta bakwai in ka danne ta kamar haka. Yanzu in ka danne ta haka wannan application ko ka san ka tare shi ba ka iya tare shi da hannunka kana gani, amma in ka cire shi ta kabar da haura kana iya tare shi ka gani ko. Yawa bayan in ka sai wannan iya maka kawai za ka dawo wurin saman nan za ka danna. Bayan ka danna an bulu nan za ka dawo ƙasa sai ka danna na bulu wanga. Bayan ka danna sai ka dawo ka sama sai ka inda aka rubuta ekran. Bayan ka danna kawai sai ka yi duka hili. Yanzu gashi nan kawai saman wayarka wannan application ya hau saman bangon wayarka cikin sauki ba tare da an bata wani lokaci ba. Kuma yin da fata ya muku, ya kamata da Allah ku danna mana subscribe, ya kuma ku danna ƙararrawa.